suna da makarantu da suka assasa wanda wannan aƙida suke karantarwa. Haka wannan yana gwada bayan zaman kuma barin makarantun to barazana za ta ci gaba da zuwa cikin al'ummar domin wasu za su taso masu tasowa gobe da wannan mummunan aƙidar da kuma mummunan ɓannar da ake gwari a kan da yanzu. Cikin roƙonmu shi ne gwamnati ta kulle waɗannan makarantun da suke karantar da wannan mummunar aƙida a wannan jiha tamu. Na biyar na huɗu kafafen yada labarai da ke wannan jiha gwamnati ta ɗauki matakin hana yaɗa wannan da'awar tasu. Domin ta wannan hanyar wannan tasu take yaɗuwa a cikin gidaje mata da yara ta kai kusan da yawa sun san abin da yake faruwa kuma abu ne wanda zai damu mutum ya mai ciwo sai dai mutum babu abin da zai iya ɗauka a tsayin shi na mataki na ƙarshe shine in zaman ya abin da ya bayyana wata su ta bayyana gwamnati ta hana wannan da ta su ta kala kado da tasiri a wannan jiha ta mu baki daya kasantuwar da jiha ce ta al'ummar musulmi mafi yawa kuma duka musulmin nan wanda suka da alƙur'ani mai girma da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musan wannan su ne muhimman abubuwan da sakon da muka zo da shi ya kusa. Ina roƙon Allah ya muku jagora ya ba ku ikon ɗaukar matakin da ya dace game da wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a jihar mu da kasar mu baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.